Assalamu alaikum, barkanmu da safiya. Ga yanda aka mayar da hotonka ya koma bidiyo yana magana. Da farko zaka shiga DID Studio wanda ka ɗauko shi jiya. Bayan ka shiga sai ka shiga create avatar na a ƙasa, sai ka shiga upload photo, sai ka select photo, sai ka shiga gallery ɗinka inda hoton yake, sai ka ce ka ɗauko shi kamar haka. Bayan ka ɗauko hoton sai ka select ɗin shi, zai generating ɗin hoton. Bayan generating ɗin hoton zai yi haka kamar haka. Sai ka shiga ka ɗan jawo, sai ka shiga add script. To zaka iya rubutu ko ka yi recording ko kuma abin da kake da shi ka ɗora a kai. So haka gashi nan ni rubutu zan yi gashi nan. In kai rubutu AI ce za ta yi maganar amma hotonka ne zai dinga nuna yana magana. To gashi nan ina rubutawa, kun gani? Gashi nan ina rubutawa. Gashi nan ina rubuta shi. Gashi nan ina rubuta shi. Gashi nan ina rubuta shi. Sai ka je gashi nan yana gamawa sai ka danna wancan next ɗin. Yana gama next ɗin zai kawo ka nan wannan page ɗin. To ga generate nan na one thread sai ka danna kai generating ɗin shi. Gashi nan ya zo yana generating. Bayan ya gama generating, abin da aka yi na gaba shine sai ka shiga alamar wajen saving. Ma yanzu bari ya ƙarasa generating ɗin. Yauwa sai ka danna wancan ɗigo-ɗigon ga download nan, kai downloading ɗin shi. Gashi yana downloading gashi nan bidiyon yayi saving. So haka yanzu bidiyon yana cikin gallery ɗinka. Zaka iya shiga kai play. Yanzu bari gashi nan zan yi play ɗin bidiyon. Assalamu alaikum. Sunana Jibrin Yunusa Muhammad. Inakwana. Fatan mun tashi lafiya. Ali Isanya Albarka Araya Warmu.